taya ma yanzu jan sigarin ma kullum ba ta gani daga ban daki sai cikin gida ga makota kowa yana jin ka ni fa sha idan da ake mu a gidan nan fa ya farewa fa to ba dole a sa ma ido ba sai ka zubo mana da mutunci gidan ubana ne fa ni a ciki ni da ba agola ba sai na shiga ciki ma zan sha wallahi okay to aljanu wallahi addu'a ni ma ifriti ne ifriti ne aljanin ma bana ji bakin aljini ne wallahi shi ne a ciki zan sha a ciki zan sha gani a daina samu ido baka addu'a kai ba agola ba zan wallahi kullun sai na sha kai kare me nake ji ne a kai abun haka ne a fito da mana in ba da yau a fito da mana mutum zai zo mutum ya fito waje ana wani dukan mutane amma Allah ya isa mutum in zai kuma ya fito waje da ni Allah wallahi ni ba zan daina shan sigari ba dai ban daki ba zan daina ba wai Hee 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 hee!